bayan sallah asuba, wannan wanda nauyi zai maka in zaka yi bacci ba wai kai ba, hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama in zai bacci sai ya hada hannayensa guda biyu, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, ya karanta su uku ya tofa, sai ya karanta bismillahir rahmanir rahim, sai ya karanta qul a'udhu birabbil falaq su uku ya tofa, qul a'udhu birabbil falaq min birabbin nas malikin nas zuwa karshe, sai ya tofa ya karanta su uku sai ya tofa, ba sai ka tofa da yawo ba, iskar da ka abin nan ta taba cikin fatar hannunka, manzo Allah sai ya shafa a kansa da fuskar sa da ainin duk inda yake nan gaba da duk inda hannunsa zai iya taba a jikin sa. Lokacin da ya rashin lafiya baya iya daga hannun ya shafa, sai Ummul Mu'minin Aisha ta kama hannayensa guda biyu ta hada, sai ta tofa qul huwallahu sau uku, qul a'udhu sau uku, qul a'udhu sau uku, sai ta tofa a jikin hannunsa tunda ya funata albarka, sai ta goga masa a jikinsa saboda hannunsa ya funata albarka, sai ta tofa a jikin hannunsa sai ta goga masa a jikinsa kamar yadda taga yana yi, kuma kai wa kai ma kai ka koya wa ƴaƴanka duk waɗannan abubuwan da muke firgita muna tsorata muna daukan babu magani, wallahi mu manzon Allah ya bamu maganin su, manzon Allah ya bamu maganin su, ba corona corona halitta waye, Allah ne ya halicce ta, shi ma shedan din masharranci waye halicce shi, Allah ne ya halicce shi, duk wani mai sharri, duk wani miciji, duk wani barawo, duk wani mugu, duk wani mahasadi, Allah ne ya halicce shi. To Allah ya ce ka roƙe ni, ni mai karfi, ni mai iyawa, ni da na san gaibu, roƙani in tsare ka daga sharrin su. Kuma abin da zaka yi din nan shine ka karanta waɗannan abubuwa, manzo Allah ya ce duk wani abin da zaka lalubo ka nemi tsarin Allah da shi, bai kai kaman wannan ba. Sannan min sharri hasidin idza hasada.